abin nan kunnuwan shi ko daidai da kafaɗin shi, sannan sai ya tafi sujuda. Sujuda an za a tafi ba a tafiya da gwiwa haka kamar yadda za ka ga wasu suna yi. Malamai suka ce hadisan da suka ce in za a tafi sujuda a tafi haka ba su tabbata ba. Abin da ya tabbata shine tafiya sujuda da hannu. Don haka in za ka tafi sujuda sai ka ainihin rinka tafiya sujuda nan da ainihin hannunka. Ma'ina me ake nufi kenan da wannan shine sai ka ainihin rinka tafiya haka da hannu ya fara ainihin sauka, sannan ainihin sai kafarka sai ta ainihin sauka. Mu kiyaye hannunka haka sannan sai gwiwa ta sauka. Ina fata an gane wannan. Hannayenka da za su sauka a wajen sujuda ana so su sauka ne a mummike kamar yadda ka yi a ɗazu. Kakka baza su kamar ainihin kana yin dakuwa. Sannan ko a ƙasa ne, musamman ranar juma'a ko masallaci ya cika, kakka ji kyamar taɓa ƙasa ka je kana haka kamar kana sa hannu a kashi. A'a, ka sa su a ƙasa. Waye ya baka kuɗin da ka sa man shafawan? Ba Allah ba? To sai kai mai sallah ya hana ka? Ai kaga ba wani maneji, ka saki jikinka ka bauta wa Allah. Kuma in ka mutu ina za a saka? Ba da man shafawan da komai za a manta a aje gefe guda a saka a ƙasa ba? Saboda haka ka shafa man shafawa, ka shafa turare, in ka zo sa hannun a ƙasa haka. Masallacin manzo Allah ma shi bai samu gatan waɗannan abubuwan ba. Manzo Allah har ya mutu a ƙasa yake ake sallah a masallacin shi, ko tabarma ma bai sa ba shi. Ina fatan mun gane wannan. Saboda haka hannu ya kasance haka. Kar ka matse hannayenka haka za ka ɗan ware hannayen, saboda ka samu wurin inda za ka ɗora kanka wajen sujuda. Ko dai ka ɗora kanka a tsakanin hannayenka haka. Jama'a an gani? Haka a tsakanin hannayenka, ga hannayenka sai zama kanka na tsakiya. Ko kuma hannayenka su ɗan jawo baya kaɗan, hannayenka na daidai kafaɗunka, sannan sai ka aje kanka haka wajen sujuda. Sannan abu na gaba, ka buɗe hannayenka, kakka matse su haka. Aka ce sai dai a cikin taron jama'a ne, wani kuma kakka matsa jama'a, ka babbanke jama'a duk kai haka. Sai ka ainihin sa hannayenka yadda ba za ka takura jama'a ba. Amma kana sallah ya zan akwai yalwata ko kuma kai kaɗai ne, to nan sai kai haka, sai ka buɗe hannayenka haka, ka buɗa su. An gane? Ka buɗa haka, ka buɗa su. Abu na farko kenan. Abu na biyu, gwiwoyinka ka tabbatar sun sauka ƙasa. Hancinka da goshinka ya taɓa ƙasa. Malaman fiqh suka ce idan hancinka ka zo sujuda an bai taɓa ƙasa ba, baka da sallah. Kakka rinka wayo, ba a yi wa Allah wayo. Wai kai saboda kana ganin cewa ai wannan hanci na mai kyau, saboda Allah, a'a, goshinka bai haifar hancinka kyau ba? Kawai ba wani abu, kawai kwanta ka gaida Allah sosai. Mun gane wannan da kyau jama'a? Sannan kafarka, yatsun kafarka ga yadda ake so su kasance shine su fuskanci alƙibla. Kakka sa su haka kana wasa da su, ka san wani sai ga yana haka. Ba haka ake, a so ake yatsun kafarka ainihin ka sa su ainihin durmusa a ƙasa haka. An gane? Haka ake lankwasar da su ma su kalli alƙibla. To sai ka kawo su sai ka haɗe su haka, kakka wara haka Aisha ta ce manzo Allah yake haka. Kun ga haka ko? Sai a haɗa diga-digai haka, to sai mutum ya sujuda. Ina fatan kun gane haka, kun ga yadda na haɗe su ko? Ba haka ba fa, haka ake haɗawa, haka yatsu haka ake haɗa su. Haka Aisha ta ce manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Abu Humaydin ya ce kuma manzo Allah na kwantar da yatsun su kalli haka gabas alƙibla. Mun gane wannan? Sannan wannan kafa taka nan cinyarka, ga yadda ake gane sujudarka ta yi ko bate ba, shine ana son cinyarka ta tsaya straight sama, kattayo baya, kattayi gaba, sai dai ta tsaya a tsakiya. Mun gane wannan? Na fata an gane. Idan kai haka, to sujudarka za ta zan ka ainihin wato yi abin da ya kamata kenan.
a ƙarƙashin haka sai sujuda ka tawaye gari ka yi ta a haka kenan, kun ga a aikace yanzu ga yatsunka ka fuskantar da su, ga waɗannan na hannu duka ka sa su ka haɗe nan, sai kawai sai ka yi haka. Ina fata an gane, kun ga in kai haka ƙafa ka ta kwanta ko an lura da kyau jama'a, ƙafa ka ba ta kwanta baya ba, to ka yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan kai haka kun ga ƙafarka ta kwanto gaba, ba daidai ba ne. Aka ce khairul umuri awsatuha, moderation, daidaita ka yi a tsaka-tsaki haka, kai ba kai haka ba, kai ba kai haka ba, sai zan ka ainihin yi sujudar ka haka. Jama'a an gane wannan? Kar ya zama bayanka kar kai doro haka, kar kuma kai haka, a'a tsaka-tsaki. Ina fatan jama'a an gane wannan. Wallahi yadda kuka ga haka sahabbai suke yawo suna koya mutane yadda manzon Allah yake sallah. Sai su ce ku zo nan jama'a, ba ai kun ga yanzu ba lokacin sallah bane, ba gashi karfe 10 na dare yanzu ba. Haka sahabbai suke, ba lokacin sallah ba sai su je su tara mutane a masallaci su ce ku zo mu koya muku sallah manzon Allah, duk da ba lokacin sallah bane. Saboda sallah in aka je ranar kiyama aka fara bincika kayan kan, aka ga sallah ta yi kyau, komai yayi kyau. Jama'a mun gane wannan da kyau. Saboda haka jama'a a kiyaye wannan. A cikin sujuda annabi ba shiru yake ba, yana addu'a. Wannan addu'a yakan ce subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, yakan yi so 3 ko fiye da 3, da kuma wasu addu'o'i daban, wannan na daga ciki. A cikin sujuda annabi ya ce babu laifi zaka iya yin roƙon Allah buƙatar da kake da ita, sai ka zaɓo wata cikin addu'o'in da annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ko kuma wata aya ce ta alkur'ani ko makamantan haka. Wannan shine abin da ya fi. A ƙashin gaskiya wasu na cewa za a iya yin sujuda a yi addu'a ko da Hausa, saboda wannan hadisi sun dubi zahirin shi, amma malamai suka ce abin da ya fi dacewa shine ka kalli irin addu'o'in da annabi ya karantar, sai ka zaɓi wacce ce tafi daidai da matsalar ka sai ka shigar. Dan annabi ya karantar da addu'o'i a cikin sujuda wajen guda 5 ko guda 7 ko fiye da haka. Jama'a mun gane wannan. Shi yasa tun farko muka faɗa muku littattafan da muke gina wannan sallar, dan yanzu sallar muke nunawa a aikace, ba sai an ce kaza duba kaza ba, kaza duba kaza. Ina fatan mun gane. Kuma alhamdulillahi sifatu salati ta Muhammad Nasiruddin Al-Albani da kaifiyatu salati ta Bin Baz duk an fassara su da ainihin Hausa da Turanci. Akwai English translation na ainihin a Sheikh Usama, wani malami ne bature mutumin kasar Ingila, ɗaya daga cikin almajiran Albani ya fassara ta. Akwai kuma ainihin fassararta ta Hausa, Malam Ibrahim Tofa, wani babban malami ne a Kano, ya fassara ta. Akwai kuma talhis, samari na ita talhisi na sifatul salati, akwai fassararta da Turanci, akwai da Hausa ta wani ainihin malami shi kuma a wanda yake karantawa a College of Education ta Kumbotso, shi ma duk ya fassara. Akwai kuma fassarar shi ta Hausa. Shi yasa duk sai mu nema sai a je a ta dudduba ana karantawa, kuma a iya larabci, dan abu da larabci ya fi daɗi jama'a. Ina fatan mun gane wannan. To idan kai wannan sujuda haka kamar yadda ka ji, ka gama zikirorin nan sai ka ɗago. Wajen ɗagowa daga sujuda wani lokacin annabi na ɗaga hannu, don haka ba laifi wani lokacin in kayi, saboda ba koyaushe yake yi ba. Shi yasa wasu sahabbai suka ce annabi baya yi, ba wai sun faɗi abin da suka sani ne, amma annabi yakan yi wani lokacin. Don haka in ka ɗago daga sujuda haka, Allahu akbar, sai kai haka.